Domin samun ingantattun fina-finan Hausa, ku danna subscribe. يبصرون سم بكم عمي فهم لا يرجعون أو كصيب من السماء فيه ظلمات ورعد وبرق يجعلون أصابعهم في آذانهم من الصواعق. السلام عليكم ما زيد na katse maka tilawa ko ai ko ka katse min tilawa bi ma'ana so nake kafin nan da wani lokaci in yi sauka. kai dan hanya malamin yan hanya duk wata hanya da ka sani ba irin wacce ban sani ba bari ma in gaya ma gaskiya. Haba Haruna, me ya kawo maganan kuma hanya? Ni fa babu abin da nake so in ba in yi karatu ba. Sai ka rika alakanta ni da mutanen banza. Haba da Allah. Kai, bai fa dace ba. bari in gaya ma mu aje waccan maganar zuwa ne mu yi magana da kai ta fahimta da gaskiya. To, kuɗin da ɗan ƙwambe ya ɗiba ka san ka da ya baka a ina ka ɓoye su kuma ma nawa ne? wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa bai bani ko sisi ba. Ni fa yaya dan kwamba ko kobo ban karba a hannun shi ba. Allah malam zai duk ko masallaci zaka shiga babu abin da ya dame ni idan kuma ka ƙi faɗi to ina mai tabbatar maka duk sanda aka kamo dan kwamba aka kawo shi nan idan fa ya zo ya amai ya faɗi adadin abin da ya baka ka san kauri barin gaya ma kauri ko ka manta bulala geza ko ta lalle a sa su a kwata su ji su kamar sati guda a tsamo su a juye ta a jikinka ana linka maka ita. Haba Haruna. Kai ban gane Haruna ba bazuka. To shikenan dai ni fa zan so a kamo yaya Ayuban nan dan idan aka kamo shi duk abin da ake tunani idan bai bayyana ba ko da bugun dawa za a yi min ni na amince. Zaidu nawa wato na firgita ka lokaci guda tsokana ka nake. Haba Haruna, ai dole ka firgita ni domin ku ba ku da imani babu tausayi idan kuka nufi mutum. Kukan aiwatar da abin da kuke so ne akan mutum ko ta yaya. Ai dole in firgita. Malam Zaidu. Na'am. Zan so kai mani bitar rabuwar ku da dan kwambo. Ana gama wannan bikin na zuli ba zama zan yi neman sa. Haka ne. Wato da zaka dan ainihin wato bani dama tunda ka gana su kwano a cikin takara. Bi ma'ana ana ta tudabburi insha Allahu sai in fede maka biri har watsiya. In ka hatta ma? A to a ci gaba da karatu ai shi Qur'ani da kake gani abu ne mai girma. In ka hatta ma ni ma sai a sani a cikin addu'a. Allahu akbar. Wato bi ma'ana ka gane ina kan turba madaidaici kenan. Bare kuwa. To ai dole ne yan afan nan na nema duk sai in daina in a neman addu'a ba wani abu da zan dinga zubawa. Ko ba gaskiya ba in ana buƙatar waina ma ina iya zuwa gidan beto in ka waina da yar zuma a kaɗa. Labi'as. Wato da za ka yi haka insha Allahu da ka fa'idantu. Tamam. Tamam. Kwarai kuwa. Domin samun ingantattun fina-finan Hausa, ku danna subscribe. Domin samun ingantattun fina-finan Hausa, ku danna subscribe.